je ni ko dai na dan tsaya abokanai na ku ba ni zabi. Bace bai wuce haka ka ta can juya ta banka mana kai duk inda kaga yarinya sai ka mata magana kamar mai gaskiya lamarin ka da ban mamaki. Ba za ka gane bane dare balarin ta tafi da ni ne ka duba ta dai. Farin ciki ta ke ya shige ni a zuciyata nake ta jinta ku ba ni zabi abokanai na yanda za a yi na je na furta abin da ke dauke zuciyata a ce da ni take ta fahimta ta dauke dukkan farin ciki na a lokaci ɗaya na fara santa kyakkyawa wallahi ta rikita ni zance dan na ba ta duka bayani har yanayin farin cikin da ta sani matana ta ce da ni ta aminta ta furta tana sona ashe